Assalamu alaikum ɗan uwana, barkanmu da haɗuwa a shafin Smart Ideas TV, a inda nake kawo muku sirrika da wasu abubuwa na musamman wanda ya kamata a ce kun sani domin ingantawa da jin daɗin wayoyinku na hannu ko na'ura mai ƙwaƙwalwa ko wasu abubuwa dai da zamu nuna muku na fasahar zamani. To ku biyo mu cikin bidiyo ɗin, sannan kuma ina gaya muku cewa ko ina tuna muku da ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa don ganin sabon bidiyo ɗin da muka ɗora a duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Na gode, ku biyo mu zuwa cikin bidiyon. A yau wannan bidiyo ne na musamman inda za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da wani application, ko in ce yadda za ku samu wata data mai sauƙi kuma wannan data inda abin da yake burge da ita tana iya kaiwa wata ɗaya kana amfani da ita matsawar baka cinye wannan data ba. So ita dai wannan data akan layin Airtel ne za ka iya samun ta. Abu na farko da za ka yi shine, idan kana da layin ka na Airtel, to sai ka, kafin ka mai komai tukunna, sai ka fara shiga misali dialer. Idan ka shigo dialer din nan, sai ka ainihin wato danna waɗannan kwaɗin da zan nuna ma kamar haka, wato star 101 star 104 hash. So da ka danna wannan lamba, wannan ita ce kwaɗin da za ka yi amfani da ita wajen siyan wannan data. Wannan data kuma abin mamaki shi ne naira 100 kawai za ka sa ka siya wannan data. Idan ka siye ta a naira 100, so kuma za a baka 500 MB ne, kuma tana da validity na wata ɗaya. Idan ka siya wannan data, amma abin da yasa nake kafin kai komai wannan za ka fara yi shi ne, idan ka danna wannan namba ne za ka gane layinka zai iya siyan wannan data ko ba zai iya saya ba, domin ba kowane layi ne wannan ake cin wannan garaɓasa ba. So idan ka danna star 141 star 104 hash, sai ka danna ka dialing ɗin kira. Yawwa, idan kai dialing ɗin kira zai kawo maka cewa da wannan message ɗin shine zai nuna maka cewa layin ka zai yi ko ba zai ba. Yanzu anan wannan layin ya nuna ba zai yi wannan data ba, sai dai in ina bukata ko dai in nemo wani layin ko kuma in kwakwara. Idan kuma layin zai yi, to zai nuna maka insufficient balance, idan kenan baka da kuɗi a cikin layin. Idan kuma ba zai yi ba, to zai ce ma dear customer, you are not eligible to buy this data bundle. So wannan shine hanya ta farko da ya kamata mutum ya fara bi kafin ma ya gwada siyan wannan, kafin ma ya fara amfani da data. Idan layin ka kaga zai yi, to kawai sai ka, da ya nuna maka cewa insufficient, to kaga kenan kuɗi za ka sa, sai kawai ka danna kati ka sa naira 100 at least dai. Idan ka sa naira 100, sai ka sake danna wannan lambobin, sai ka siyo data din, ko kuma kafin ka siyo sai ka tafi Play Store, ka je ka rubuta a Play Store, ka rubuta abin nan 24 clan CLAN 24 clan, sai ka danna search. Idan ka rubuta 24 clan light VPN light, sorry, shine 24 clan, za ka rubuta clan VPN light. Idan ka rubuta, da ka yi searching, kana yin searching, wannan application din zai zo. Idan wani application ne zo, sai ka downloading din shi. Ni ina da shi, kaga bana bukatar in yi downloading, sai ka to cikin application din. So already in ka riga ka sai datan kamar yadda nuna ma a farko, to sai ka zo application din gashi, sai ka danna open. Idan ka buɗe wannan application, zai kawo maka to gashi ya buɗe da application din. So idan ya ka shigo, setting din da za ka yi anan ba wani setting ne na a zo a gani mai wuya ba. Da farko dai nan ka gan shi a United States, waɗannan ƙasashen ba a buƙatar ka taɓa shi, kawai ka bar shi a United States din. Wannan ne ake buƙatar in ka shigo za ka canza abin da ka gani. Watakan in ka shigo, sai ka danna ga su nan ya kai a Najeriya, ga layukan ka na kamfanin ƙasa a Najeriya nan, to za ka ga Airtel
500 MB social bundle, to shine kawai zaka danna, shine setting da zaka canza akan in ka shigo. To sai kawai ka danna connect. To kana danna connect har ka siyo wannan data din, kawai wannan application din zai yi connecting, zai yi boot. Da yayi alamun cewa yayi connecting, zai baka dan mukulli a can sama. Da ya bada dan mukulli, kawai you are on the go. Kawai sai ka fara sabar wannan data. Ita kuma wannan data, shi wannan application zai yi boosting din wannan data ne ta inda zaka buɗe sauran abubuwa. Ita datan dama an yi ta ne don social plan, wato WhatsApp, Facebook da sauran yan social media dai haka. So amma in kai install din wannan application din, shine zai baka dama ka buɗe su YouTube, su sauran abubuwa dai waɗanda ba na social plan ba. Yawwa, to anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Sai dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don ganin sababbin videos ɗinmu duk sannan ka ɗora su. Mun gode, sai mun haɗu a wani bidiyon.